manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a halittansa babu mai kwarjini kamansa. Shi yasa malamai suke ce zu haibatin ma abucin kwarjini, saboda kwarjininsa ma ba iya kamanta shi, ba iya sifanta shi. An ce musahabi gaya mana waye annabi ya sifansa, sai ce wallahi bai sifantuwa, sai dai abinda zan gaya muku, man ra'ahu badihatan habahu wa ma khaladahu ahabbahu. Duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da shiri ba kwarab, to wallahi sai ya tsoro. Wanda ya cuɗanya da shi kuma sai ya so shi, sai ga gashi da saukin hali da irin wannan halitta da Allah ya masa. Shi yasa balarabin kawai ya zo wata rana bai taɓa ganin annabi ba, yana ganin annabi ya ga makyarketa ya kama shi, hannunsa na rawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa kake tsorata? Ya ce ban taɓa ganin mutum mai kwarjini kaman ka ba, anya kai ko mutum ne? Shi ma yake Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hawwan alayka ana lasu bi malikin innama ana imra'atin min quraishin takudul kadida. Sauke mu kanka, ni ba mala'ika bane, ni dan wata mata ne a cikin larabawa mai shinkilishi. Saboda haka a wajen ɗabi'u ma in an ce a sifanta shi, wadda tafi kusa da shi, wadda tafi kowa saninsa, sai na Aisha an ce sifanta mana mijinki manzo Allah, sai ta ce kana khuluquhu alqur'ana, nabiyan annabi alqur'ani ne. Saboda haka kwarjininsa kenan. Tafiya irin wannan ba za ka taɓa samun irin na manzo Allah ba. Idan yana tafiya cire kafan yake cas bayan da kowane mutum yana tafiya sai ya ja kafa ba, har ana sifanta shi kamar mutum yana saukowa daga bene, ya cire kafan zai aje ni cak. Ba haka tafiya yake irin mutane. Sannan shi ne mai hasken launi, launinsa ba wani kala, zaka ga fari an samu wani abu ya aibata shi, banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farinsa tas ne. Sannan kuma mai tsawon gashin giransa zara ga yalwan idanun nasa manya-manya, in ya kalle ka ba tare da shiri ba sai ka tsorata. Laraba su kan sifanta mai manyan ido cewa aini mahan, wato kamar idanun bauna. Idan bauna din nan ya fi kowa ban tsoro, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi idonsa dara ya fi idanun bauna, ya kuma ya fi ga kyau. Sannan kuma mai kewayayyen gashin bakinsa kewayayye ne, ba wai ya yanke ba, daga gashin bakin da gemun duk a haɗe ne, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan goshinsa mai yalwa ne, ba mai katon goshi ba, ba mai faɗi ba, goshin dai mai yalwa. Sannan kuma ɗabi'ansa ya fi kowane irin ɗabi'a kyau. Sannan mai dogon mai tsananin farin bakin ido a cikin farin ido. Sannan wajen hanci ga dogon hanci, shine suke ce a kana, wato hanci in yi tsawo sai ya ɗago kuma a can ƙarshe, ba ya naƙe a can ciki ba. Ga gangoran hancin ya yi tsawo, sannan kuma can saman kuma ya ɗago. Ga kyan fuska, in ya haɗu da hanci shi kenan, don hanci shi ke ɓata mutane, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hancin kawai abin kallo ne wanda Allah ya masa. Sannan fuskar nasa kewayayye ne, ba yana da tsawon fuska ne kamar allo ba, a'a fuskansa kewayayye ne, haka yake. Baka gani inda zaka ga wani wuri ya yi kwarmi a cikin idonsa, wani ya yi kwarmi a cikin fuskarsa, saboda fuskar kewaye ne. Sannan ga gemunsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kauri ne, ba sirrin gemu ba, ga kirji mai faɗi mai yalwa, haka Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafadunsa an ce yana da girma, ba sirrin kafada ba, kafada ne wanda ka ganshi ka ga cikakken mutum. Kasusuwan jikinsa gwababa ne, ba mai sirrin halitta ba ne. Sannan gashi madaidaicin kamu, ba dogo ba gajere ba, amma abin mamaki irin na mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ganshi a gefe daya zaka ce to wannan dai matsakaicin tsayuwa ne, ba dogo ba gajere ba, amma in yi shiga cikin mutane komin tsawonsa, saboda shi ne fiyayyen halittar Allah, sai ka ga ya fi su tsawon kamar ana jan shi. In ka gan shi a gefe guda sai ka ce wannan ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, amma duk tsawon mutane idan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin su sai ya kere su, haka Allah shi ne murafau. Sannan kuma damtsensa ba sirrin damtse ba ne, mai gwabi ne. Zira'insa ma mai gwabi ne.
sannan tafinsa mai faɗi ba sirrin tafi yake ba, sannan in ya buga tafin hada za ga haske na walwal a jiki. Sannan yatsunsa ba irin na mutane ba ne, mai dogon yatsu. To yatsun mutane za ka ga wannan na tsakiya shine mafi tsawo, biyu na hannun da na gefe da gefe sun saba ma sauran. To na manzan Allah ba haka bane, shi wannan babban ya fi na mai kusa da shi tsawo, ya fi wannan tsawo, wannan ya fi wannan tsawo, wannan ya fi wannan tsawo. Wannan babban ya fi tsawo, wannan yana bin shi a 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 tsawo. Har mutane suka yi tawilin cewa wannan din sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, na biyu sirrin Abubakar ne, na uku sirrin Umaru ne, na uku sirrin Usman ne, na hudu sirrin Aliyu ne. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka dogayen yatsu yake. Sannan dogayen yatsun nan ba masu dogayen yatsu sosai ba gajejjeru ba, sannan mai babban kwakwalwan kai, sannan kuma ya fi kowane irin mutum ɗaukaka da kwarjini. Sannan mai farayin gashin gira, mai tsananin bakin gashin gira, gashin giransa dara kuma baki. Sannan kuma abin mamaki in ya yi murmushi za ka ce girgije ne, wato za ka ce kankara ne. Haƙoransa kal shi ne wasu masu fassara suka ce in tabbas saman yanjali ka habbi ga mami. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi ka ce wato shiryan nan kankara ne za ka ganshi saboda kyau, ko kuma wani lokaci ka yi kaman walƙiya. Sannan kwakwalwan kansa yana da girma, sannan kowane lokaci ka ga annabi kamar ya fito wanka, kansa a tsefe, gashin nan dal. Sannan kuma irin wannan halitta da ya masa, saboda kankan da kansa baya kulla mutane ido, kullum idonsa na ƙasa, hafidu tsarfin kenan, mai shiru baya wani magana. Sannan mai tsoron Allah ne. Sannan dubansa, kallon annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ganshi ka ce kamar yana hararen gani saboda kyan gani. Sannan kuma dubansa kullum ya fi kallon ƙasa, bai kallon sama ko ya kalli mutane kuru-kuru haka. Idan ya raba gashi a tsakiya, akwai yadda yake yakan gashinsa irin na larabawa masu zuba ɗina, yakan raba biyu a tsakiya, rabi na nan gefe, rabi na nan gefe. To tsakiyan gashin zai dinga walkiya wal shine shi Ibrahim ke cewa idza farraka al-ash'ara yabdu wa yalma'u. Idan ya raba gashi zai bayyana ya dinga walkiya, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙanshin almiski kamar lu'lu'i ne boye, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama in ya wuce a garin Madina akan gane ya wuce, saboda me za a ji ƙanshin almiski yana tashi saboda manzo Allah ya wuce. Akwai wata mata daga cikin sahabbai, manzo Allah yakan shiga gidanta ya kwanta wani lokaci ya yi bacci da rana. Ta ce wallahi wani lokaci idan annabi ya shiga gidanmu yana bacci, idan ya bacci yana zuba, to mukan zo muna tattara zuban nan musa a cikin turarenmu. Idan muka yi haka, wannan turaren ya fi kowanne kanshi. Saboda ka duk sanda ka ga manzon Allah ka ji kanshi irin na almiski. Kai wurin taro duka in aka ce ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wurin taron tare ya kare sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wajen halitta ya fi kowa haƙuri a cikin halittar Allah, ya fi kowa baiwa, ya fi kowa jarantaka. Sannan a irin ɗabi'ansa, iyalinsa da kansa yana hidima, yakan ɗauko takalmi ya kankare da kansa, ya yanka nama, wani lokaci tufan ya ɗora ya ɗinke tufansa. Sannan ga kunya irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, komin kagaskancin mutum ya kira annabi zai taso ya zo. Idan kaga annabi ya yi fushi ba don kai shi ya fushi ba, shi ne yakan yi fushi in an taɓa ubangiji ne. Idan an taɓa shi kuma zai shiru ya ce ba haka ba, da ya taɓa shi aka yi, kamar yadda mutumin kawai zai zo ya kama wuyansa ya girgiza ya ce ka cika taurin bashi, bai yi fushi ba. Sai na Umar ya ce bari a buge shi, ce a karka buge shi, ai ya zo neman biyan bashi ne, ka bar shi ya yi a hankali, ni ma a hankali. Amma da an taɓa Allah subhanahu wataala ko an je yaki kowa ya gudu, sai ka je na anan nabi la kazim, ana nabi la kazim, ni annabi ne babu ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib, kamar yadda ya faru a yakin Uhud, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya gudu sai shi. To wannan shine kaɗan daga cikin
halitta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu ci gaba da kawowa don mu'minai su koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da ake nufi da yin maulidin manzon Allah illa a yi koyi da halayensa. Duk wanda ya koyi da halayen manzon Allah a irin abubuwan da za mu faɗa nan gaba, wallahi zai zauna da duniya lafiya, zai zauna da mutane lafiya, tsakanin shi da ubangiji ma zauna lafiya. Kauce ma ɗabi'un manzon Allah da halayen manzon Allah shi ya kawo ma waɗanda ba musulmi ba suke rena musulmi, mu da kanmu muka rena kanmu. Da za mu tsaya mun halayen manzon Allah ba sai mun ce ma wanda ba musulunci ya zo shiga musulunci ba. Da za mu ji a gaba inda da annabi ya yi wani kafiri ɗabi'a, sannan ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shin addinin ka ya hore ka ko kuwa kai ne kake da wannan hali? Ce haka addini na yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kafirin ya ce wallahi in dai haka addini yake, wallahi ba addinin da ya fi naka, saboda kyakkyawan ɗabi'an manzon Allah ba ɗauki yaƙi ba, ba a buge shi ba, ba a zage shi ba. Kyakkyawan ɗabi'a ya kira shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To al'umma musulmi ya kamata mu dinga bibiya. Insha Allah za mu shiga darasi bayan darasi muna ɗauko halaye da ɗabi'u kyawawa irin na manzon Allah, wanda in mulki tsakanin da musulmi lafiya, karami zai zauna da shugabansa lafiya, babba zai zauna da karaminsa lafiya, mai mulki zai zauna da talakawansa lafiya, talakawa za su zauna da kowa lafiya. Rashin bin halayen manzon Allah shi kawo duniya ya rikice. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum. A saurare mu a darasi na gaba.